kai daban sarki imamu sirrillau kai daban sarki karimu ya musbau kai daban sarki azimu mai wallau kai daban tara kuma damar yaban imamul uzama wanda komai ka hada ka bashi nurul umma ya zarta dukkan tunani na mai himma kofar rabo dan shi kai mana Allah gare ka na roko da tallafa min baitin yabansa in sako dan ban da komai almajiri da dan koko ne na zo barasa yaban ya samu na daban dan mai daban ai mun daban zubi daban kai daban hasken ubangijin al'arshi kai daban ya mai wa wani lumfashi kai daban har ila wuke makarar rashi kai daban aikin wasun ka ka tuka shi kai daban tira aminci rabu kai kun sayar daraje shamakin ma'aika arzikin na gida da waje sirrin kaɗin nan da zuwan sabon kuna ya baje ba a mai wargi karamta masa garaje ta mahaifansa suna da duka halin girma har da alai a sahabihi asa da karima madaniya sai inda ku ake samu ma sai ya da ku amince akan ku in zama na daban in yi baiti na daban furtin ya zama daban dan Allah ya ta daban ka kai daban yanci majinginar duk mai ka kai daban fitila majabbaci sha wahayi ka kai daban hutun balarabe da baibayi ka kai daban ranar da kai ake ta tsumayi ka kai daban maula ya gyara zaman ka cutar ta nagunka dan ta hane ya tsaya kake ta yin sharafinka baka zagi kai takace a kama gwaninka babu bambancin aƙida a cikin tafiyarka wanda ke da masarafu za su gane nufinsa shi kwa kai ta tsare shi a dukkanin lamuransa dan ma'aikinka ka ƙara ɗaukaka a gare sa ke da ɗan faɗi makara bani sirrin ladaban dan zama gunna daban mai gidan masu daban ina hashi yayi daban ka isa daban dan kai za a tsaya ran tsayuwa ka isa daban mai da aya ai sakewa ka isa daban har rai gwani kake mai dawa ka isa daban a wurin ka ba abu maraiwa ka isa daban assalamu alaika wakilu bunka ne bun Allah assalamu alaika dalilin sirrin cikin sallah assalamu alaika jamalu so babu kai wahala assalamu alaika kamalu mai yaya duk matsala shiga lafiya daga kanka babu wani sai kai shiga lafiya kai ne ka zo ya ubancin kai shiga lafiya zaman ka dai lafiya sai kai yarda annabi duk furtin da zan yayi daban tunda kai ne na daban kuma kai kayi daban a cikin duk na daban ka zo daban ba san ka ba gwani iya mulki ka zo daban ka buya nasirin fil haiki ka zo daban mai jarumi aliyu sadauki ka zo daban duniya a hannun ga mai tafi ka zo daban ya babu wani fifita yi ba gane ka zo ba haske ka zo ko banka daidai farin duba babu jini ba na kuda ba ai laulayi ba mai ba ka kuka sai kawai an matar rafa cibiyarka a yanke babatun wanzami al'aurarka a gyara ta yi zama asumi har da kwalli a cikin idan ka
sannu asimi wa zai kai ka wa za ya kai ka komai na daban tunda kai ne na daban kuma gatan na daban kaka hutun na daban kauce daban kauce daban ulul azam mutu ka bi su kauce daban da kai ake ta ba su kasan su kauce daban zama da kai gwani burin su kauce daban kai ne abin da rafi ya masu kauce daban kauce daban kai ka cika har isa da kai ne ta isa ka wadata da kai ake bunƙasa ka suturta rufin asirin isa ka mutunta a tambaya gai nusa kai kadai ne ma'ajiyar dukkanin sirri kai kadai ne murfin rufe dukkanin shari kai kadai ne kake da dukkanin alkairi kai kadai ne kadai ka zauna abu na daban a masauki na daban kuma shimfiɗa ta daban ku kai zance na daban kai ne daban kai ne daban bayan ka duka yan maula ne kai ne daban ka girbi duka kowa ne kai ne daban sunan ka masu bauta ne kai ne daban daga duka an sani kai ne kai ne daban kai ne daban subgatin layi gwani a kyau uban kyawawa ka ji kyawun ka ya sa wasu suka yi ta macewa wani kyawun ma sai ka zauna dan baiwa tsayuwar ka da tafiyar ka kyankana da ɗaɗaɗuwa baiwa kyaukyawu sannu mai adan koraye yarinin Allah kwalliyar ka sam ɗan gaye goman ka kyau ne ba ka tsufa ko a sunaye na kalle ka a kyanka na yi kallo na daban in ji kamshi na daban yanayin ma na daban nuna kaya na daban kai daban kai daban Allahnmu ma yana gaishe ka kai daban waye ya san ka ko zai san ka kai daban duk zamani akwai hannunka kai daban dan ka kawo da dukkanin shirka kai daban kai daban je ka taka ɗaiɗai kan karfa ashhadu dan ararar masu ƙauyu ka sa su gudu jarumin Allah lafiya sirrin alhamdu ka fi ƙarfin kowa a tambaya ga walidu ka mai saukin kai da rahama sunanka ka shi bulbalwa babu mai zama a gabanka jannatin ma'awa dole sai an soka wanda tuba ya jama a wuta na na daban ya sadauki na daban mai sahabbai na daban mai masoya na daban ka cika daban ka cika daban ya mai gani gabansa da baya ka cika daban ya maganin dukan jayayya ka cika daban dan kai da rafu sunan kuɗaya ka cika daban kai ɗaya ya ce awa soyayya ka cika daban ka cika daban mai halin bayarwa du sabu daga kai ne kuma da an gode sai ka yo da haka ne ya halimu annabi towai yaya kake ne mai kurewa kyautar kama Allah ne tunda komai kai ne ya bawa gatan dila sai ka baiwa mai shi ka baiwa marashi walla gashi ba ka gori aya aminin Allah ga mu ba mu da hannun ka mai gidan masu daban sirrikan ka na daban har da jalabi na daban ba mu da fa'i na daban kaure daban kaure daban ba tsira in ba kai ba kaure daban ba mafita in ba kai ba kaure daban ba mafaka in ba kai ba kaure daban ba sutura in ba kai ba kaure daban kaure daban ya sharaɗin duba abin furtawa inda yi maka yabo kowa ya yi ganewa yarda ƙara tsaya mun kullum na yi tayyowa inda yi suka karɓa gaban ka na yi rerawa aminu su biyu ne da yaran nan da maula ke neman alfarmar a kira ni zuwa raula dan sayyada annabi da sayyada
Abdallah dan kusancin kadara dan salatin sakaban ya yi ma wani na daban adadin ya zama daban wato salati na daban.